Mariya yara take adamu aure na soyayya aure na lobayya suna shafa'atu yan gata ya aure suna angon shafa'atu tiya Mariya roi da buri naki mijin ki zauna ki manta baya an yi aure suna angon shafa'atu tiya Mariya roi da buri naki mijin ki zauna ki manta baya Shafa'atu gimbiya ta mata kafin na ranin ne kan yi kwanne auren Abdul na shafa da gata dan mashirar kukun ka ce matuka raba ne jini da hanta zante na muku zante kan na kukun zance ba rabe da juna Mariya jawabi dare da rana ba shi ma ya baki komai za ku ya kan so babu ruwana Abdullahi da shafa mana nake gaya ma ko damge juna dan maradi ake bata dare a sanna doshi suna Mariya shafa da rage kima dinkin ya aure iko na Allah kauci yakan in yi fita saman bishiya ta baure ita take sura da gonar keke jake gane dukan hangina Mariya sama ta yi wa yaro nisa sai dai ya daga kai ya kallo da auren suna ko kai makiyan na akume masu gwalo kun ga fa'arin gini zane ne gyada da gardiya da yalo to ko ƙara shiri ko dawa ne a murnar manomi gona Mariya cire shakka shafa'an baka yau za ka ɗauka manta da o'o da ingi na kaska zubar ruwa ke sa ya shuka da ya shigo gida ku yi harka kaya mai kyau ake sa a daka gaskiyar ku jari hakika in babu kai na za ta motsa yan uwanta ne sun rike ka mai barci nan gurin sai ka farka Allah tsare su shirin dan kuka mai kin auren gashi zana taka furin skibi yake muku waka dan Abdullahi horo ga tiki murmushi ado ne ga fuska kui murmushi a so kui ku kara da ce da junan ku kun yi mora ga kuwa hankali mai dabara auren ki an ka daura allura suna akwai kida ba gadara ni ne na yau garin kai ka tsara yaro da goro ba sai ya lasa kwalliyar ku haske wata ta ginshikin ke so na ke bisa ladabin ke sam karki rusa in yi fushi murya za ki tosa kalamai na ke mai daɗi ke fesa ƙaunar ku da man